Recorder. Soyayya, soyayya, wai ina kike? Na tambaye ki me yasa kikan shiga zuciyata? Kina sa ina shan wuya. Soyayya, ina so in san kamanninki. Halittar Allah sun kasu gida biyu. Kalolinki masu farin ciki suna irin mutanen da ke ƙaunarki. Masu bakin ciki suna irin mutanen da ba sa san ganinki. Domin kina wahaltar da wasu kuma kina faranta ma wasu. Soyayya, soyayya, me yasa kike haka? Soyayya, soyayya kenan, soyayya kenan. Ba ta ganin kuɗi bane riga, ko da jarumi kake da karuga. Tana da tsauri bale kace ka tsiga, ba za ka birge ba ko da ka buga ganga. Soyayya ita ba a nuna mata birga, ba a nuna birga, sai dai idan ka dace ta nan ne za ka iya tantance. Soyayya, soyayya, soyayya ya take akan ta na da mauce. Kullum za ka ganni fallike, bani iya bacci dare rana akan soyayyar da nake. Na kasa samun nasara, sannan ta nai mini tazzara. Zuciya ta kasa haƙura, banga na sanyi da bazzara. Kama nake yi da mai bara, ina ta nuna asan da ni an iya gano nufina. So ne sila tausaya mini a gaza, ni da kisa mini so ki baza. Ban so ki ce mini so kin gaza, ko da hauka nake yi ban so ki daina yayi. Soyayya nake yi akan ki ne na zauce. So ne ya saka zuciya tana daka, cikin jikina ya raraka. Na kasa samun warraka, ko so kike kadda na falka. So kai ni kasa na zama haka, ki tausaya mini. Soyayya na ganki, ina so na tantance dukannin kamar ki. Me yasa kika shige zuciya kika yi zaman ki? Ina so ki fita ko da zan samu sauki. Soyayya, soyayya, soyayya.